kusan alhamdulillah mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya kaddara wannan ziyara a wannan lokaci munasib da ya dace lokaci da ake da dama ta faraga da ɗaliban ilimi don su amfana da wannan ainihin wato abin da malam zai faɗa mana za mu shiga gare shi domin hali ne muke ciki wanda ya kamata a samu irin waɗannan bayanai daga wajen malamai magabata waɗanda suke dagewa akan ainihin wato addinin musulunci da kuma ganin cewa an kare sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi wata ba kan mu ku tsaya mu bada lokacin mu yana daga cikin jihadi da kuma abin da Allah ya ba mu da lafiya ku ga addinin musulunci ya yaɗu kuma an kare sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke kawo shubuhohi da sauran barna da damuwa a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ana sanar da yanzu cewa masu wani da Allah su don sa su a silent wanda suka sa wa Yesu wanda suka sa silent. Da haka ba tare da bata lokaci ba muna gabatar da malam ya ayi wato da ya fadar da shi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغير الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau muna 27 ne ga watan Rabi'un Thani hijira ta babba dan babba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara 2020 a wannan masallaci wanda marigayi Alhaji Muhammad Zakari ya gina. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Mafi yawan lokuta idan na je wajen Alhaji sanda yake dare, mafi yawan lokuta inda zan je kai masa ziyara to nakan same shi yana karatun Qur'ani. So tun yana da rai yake ta bani labarin cewa ya fara gini, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddari yana da rai ba ya ga ƙarshen abin. To amma alhamdulillahi da yake Allah madaukakin sarki ya yi masa muwafaka wajen barin 'ya'ya mutanen kirki, sai suka ƙarasa abin da mahaifinsu ya ƙarasa na aiki. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya bari na zuri'a a bayansa Allah kai masa albarka, Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafe masa, Allah kuma ya sa ya huta. Kamar yadda 'yan uwa suka gani, muzakkiran bata da yawa da sunan abrazut tu'un al-mu'asira, wato mafi bayyanan suka da ake samu a wannan zamanin fil jami'i sahihi lil bukhari, a cikin littafin aljami na al-imam al-bukhari, wanda wato shi Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz al-Aqal ya rubuta. Shi ma ya yi la'akari da abin da ake samu ne. Wannan shibohin da koga ana in bisarinsu a garin Kano, kakku ɗauka cewa shi wannan ɗin wai bincikensa ne shi yake zuwa da abin, a'a shi ma kwafowa yake, akwai waɗanda sun gabace shi yawa. Saboda wannan dalilin ne yasa wannan malamin ya rubuta wannan muzakkiran abrazu at-tu'un al-mu'asirati fil jami' as-sahih lil bukhari, kuma zai faɗa muku menene dalilin da yasa makiya sunna suke kokarin su ruguje littafin al-imam al-bukhari. Zai faɗa maka dalili ta yadda da an ruguje littafin al-imam al-bukhari, duk wani littafi na sunna yana da kuma saurin rugujewa. Sannan menene natija idan an ruguje sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama wajen alakarta da qur'ani? Akwai natija. Duk lokacin da ya zamanto sunnar annabi ta samu matsala, wanda addinin qur'anin ya dogara ne da bayanin da sunna za ta yi, to shikenan qur'anin ma ya samu matsala. Wannan shine natijar. Da haka ba tare da bata lokaci ba, lokacin da aka so a fara Allah bai kaddari an fara ba. Da mu fara al-muqaddimatu
gabatarwa. Malam yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah alladhi ja'ala sunnata nabihi, wanda ya sanya sunnar annabinsa qarinatan, ita ce qarinata abokiyar gwami na kitabihil mubin, littafin sa mabayyani. Mun san ko idan an ce ma abu qarin shine abin da yake abokin gwamin da ɗaya baya rabuwa da nawa da ɗaya. To wannan uslubin da shi malam ya fara da shi uslubi ne wanda malaman balaga suke ce masa bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine daga muqaddimar mutum ka fahimci me yake so ya magana a kansa. Cikin malaman mu a nan kasar wanda suka kware wajen wannan uslubin shine Shehu Abdullahi Gwandu. Duk wata matsala ta ilimi da Shehu Abdullahi Gwandu zai tattauna maka tun daga muqaddima zaka fahimci me yake so ya magana. Idan usulul fiqh zai yi, daga muqaddima zaka fahimci magana yake so ya akan usulul fiqh. Idan arud zai rubuta zaka fahimci cewa arud din zai tattauna. Idan balaga zai tattauna haka, in tafsiri ne ma haka, in nahwu ne haka. Daga muqaddimar shi zaka fahimci cewa lallai yana so yi magana ne akan abin da ya shafi nahwu. Sannan waja'alahuma, Allah ya sanya su kenan alqur'ani da sunna lil ummati ga al'umma sune khayra manba'in, shine mafi alherin mabubbuga wa ma'inin, kuma sune mafi alherin idan ruwan da kowa ya kamata ya sha. Wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata alal mab'usi, akan wanda aka aiko shi rahmatan lil alamina, dan jin kai ga talikai. Wane ne wannan? Shine nabiyina, annabin mu shine Muhammadin, annabi Muhammad. Wa ala alihi, hakanan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mutanen gidansa wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina gabaki daya, wattabi'ina lahum, da waɗanda suke ban su bi ihsanin da kyautatawa ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Wanda suke bibiyar mu ta kafar sadarwa na zamani suna iya komawa kan shafin mu, yadda littafin haka yake. Malam Usman ya ɗora link ɗin da zai mayar da su zuwa ga website ɗin mu, suna iya sauke littafin, su ma za su iya bin mu kai tsaye. Malam yake cewa amma ba'adu, bayan haka fa inna sunnatan nabawiyya, lalle sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama ash-sharifa mai daraja, hiya al-masdar as-sani, ita ce tushe na biyu littashri, wajen shar'antawa ba'da al-qur'an al-karim, bayan al-qur'ani. Tunda za ku ga asalin halattawa aikin Allah ne ko, amma ya ce wa manzon Allah wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Shi yasa malamai suka ce idan matsala ta shafi gaibu, in an tambaye ka sai ka ce Allahu a'lam, saboda ka'ida na qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardil ghaiba. Amma in abu ya samu shari'a, ya shafi shari'a, in an tambaye ka sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. To da haka zamu ga cewa haka suke, wa huma mutalazimani, suna lazimtar juna. La yanfakku ahaduhuma anil akhar, ba yadda za a yi ɗaya rabu da ɗaya. Ba yadda za a yi ƙur'ani ya rabu da sunna, ba yadda za a yi sunna ta rabu da ƙur'ani. Sai da yan ba za ka yi addinin baka bari. Yawwa, baka ga yan ƙalaƙato ba da suka ce su ƙur'ani kaɗai za su bi, suna cikin ruɗu da hayaniya da shirme. Saboda ba yadda za ka yi ila yawmil qiyamati, akwai abin da in ba sunna ba ce ta ba da amsa, ba wanda zai iya ba da amsa shi. Da haka sai malam ya ce fa sunnatu, ita sunnar annabi fa hiya al-mufassiratu lil qur'an, ita ce za ta fassara maka alƙur'ani. Dan Allah ya ɗora wa annabi nauyin abu biyu: at-tabligu, karkashin ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sannan akwai at-tabyinu, bisa ga ka'ida na wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. To annabi yayi biyun, yayi at-tabligu, yayi at-tabyinu. To wajen at-tabyinu din yayi wa mutane bayanin abinda Allah ke nufi na alƙur'ani, yayi a aikace, ya faɗa da baki. Wani wajen ma ishara zai a gane abin da ake nufi, wani wajen ma idan yana so a gane sai ya sa a ja dogon zane ya yi shi a aikace don a gane me annabin yake nufi. To shi yasa malam ya ce wal mubayyinatu, kuma ita take bayani li ma'anahu, ga ma'anan alqur'ani din. Wal mukhassisatu li ammihi, abin da yazo amma a qur'ani wani lokaci sunna sai kaga ta zo ta yi takhsisin shi, ta ce banda kaza, ana samun wannan. Wal muqayyada lil mutlaq, abu zai zo alqur'ani mutlaq, sunna ta zo ta yi taqyidin shi, ta ce banda kaza. Kamar yadda qur'ani
sashen shi yakan yi taksisin sashi, sannan sashen shi yakan yi taƙayyidin sashi. Wani abin ya zo mutlak a ƙur'ani, sai kuma ya zo wani wajen sai a yi taƙayyidin shi. Allah da ya tashi cewa hurrimat alaikumul maitatu, sai ya ce waddamu. Wannan kalman addamun mutlak ne a ƙur'ani. Wata aya ta zo sai ta ce audamun masfu, sai ta yi talaki ba kowane jini aka haramta ba, jinin da ke kwarara lokacin yanka shi aka haramta. Shi yasa in ka yanka kaza ko rago, in ka gasa, ɗabi'ar nama ne mafi yawanci ba a raba shi da jini. Idan bai gama gasuwa ba da ɗan ragowar jini a lokacin in ka ci, ba a ɗauko waccan ayan a lafta a kanka a ce Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu wal waddam. A'a, dam ɗin da ake magana aya ta yi taqyidi, ba kowane jini ba ne. A'a, damin masfu, jinin da ke kwarara shi ake ainihin wato nufi. Wahiya zatu makanatin azima, ita sunnar annabi ma'abuciyar matsayi ce mai girma fiddini cikin addini, wa manzilatin samiya, sannan tana da matsayi maɗaukaki fi qulubil muslimina, a cikin zukatan musulmi. To wani abin da koga yana tasowa a duniya yanzu, ana ƙoƙarin ne matsayin da aka san sunnar annabi na da tsanani da shi na girma a saukewa mutane, shi ake ta ƙoƙarin to a sauke wannan matsayin. Ku duba da za ku gani a nan ƙasar da, a duk wanda ka ji an ce masa ahlus sunna to ɗan izala ne. Amma yanzu da tafiya ta yi tafiya, mutanen mu yan ɗariƙu da suka fahimci ba makawa, yanzu ba san dawo su ma ahlus sunnati wal jama'a bane, to muna musu barka da zuwa. Ko kuwa ai dama so muke su dawo su rike sunna, shine dalilin karantar yawa. To shine malam yace walamma kana sunnatu, yayin da sunna ta kasance bi hadhihi al makanati al aliya, tana da wannan matsayin madaukaki, wal manzilatar rafi'a, tana da wannan matsayin mai daraja. Arada a ada'ul islami, makiya addinin musulunci sai suka yi nufi, wal muslimina da musulmai isqata thiqati, su kayar da amincin biha wacce sunna take da shi, au id'afaha ko raunana ta, li'ibadil muslimina, saboda nisantar da musulmai an dinihim, musulmai su bar addinin musulunci, wa tashkikihim, da kuma kokarin a sa wa musulmi shakka fi ahammi masadiri shari'atihim, a cikin mafi muhimmancin ɗaya daga cikin tushensu na addinin musulunci. yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so sai sun bishe hasken Allah da bakinsu, amma wallahu mutimmu nurihi, Allah ya ƙi sai ya cika haskensa walau karihal kafiruna, ko da ko kafirai sun ƙi. Malam ya ce walaqad ta'arradat sunnatun nabawiyya, wato sunnar annabi, wato a ko walaqad ta'arradat sunnatun nabawiyya, an bujuro wa sunnar annabi li hajamatin, wajen kawo mata farmake wanti qadatin, da kuma yin naƙadi gare ta da yawa, wa tu'unin da suka, wa shubuhatin da shubuhohi min haula ilhaqidina, daga wa'annan wato wa'anda suke da damuwa, wa'anda suke masu hikidu akan addinin musulunci, wal mughridina, da wa'anda suke da target na sai sun ruguza addinin musulunci. munzur usulul ula lil islam, tun lokacin musulunci na farko. Da haka addinin musulunci Allah ya faɗa mana ba za a gushe ba, za a yi ta yaƙarsa. Maganan wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u tana nan. Duk ɗalibin da yake da alaƙa da lugar larabci ya san zala, irin su ma fati a da man fakka da ma bariha, suna daga cikin af'alul istimrar, abin da ke ci gaba har yanzu. Wala ba za su gushe ba, za su yi ta yaƙar addinin musulunci. Manufar shine hatta yurdukum an dinikum in istata'u, sai sun ga kun sauka daga kan addinin musulunci matukar sun samu dama. To wani yakar a yi shi mubasharatan, wani gairu mubashar. Da haka tun a zamanin annaba ake samu cewa su zo su shiga addinin musulunci da safe a fita da yamma. Manufar shine a sama mutane shakka kan addinin. wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Su zo su da ake ganin suna da karatu su shiga, an jima su fita, wanda ba su yi karatu zai ce to kaga fatan da kaga masu karatu sun shiga sun fita, to akwai matsala kuma ma ya kamata ya fice. Haka suke. Da haka wattakadat hadhihi alhajamatu,
wannan kai farmakin tariki walintiqadatu da wannan naƙadin tariki suwaran wa ashkalin mutanawwi'a surori da shakali mabambanta taratan bid'a tanaqul nususiha wani lokaci za a zo maka da yaƙar sunna ne ce maka ai ita kanta sunnar sashen ta yana cin karo dawa da sashi wata dadiha wani lokaci sai a ɗauko maka wani hadisi a can a ɗauko wani hadisi a can sai a ce maka ai hadisan sun ci karo ba haka ake yi ba haka ake yi a daidai lokacin da kuma duk wanda zai ɗauko maka irin wannan akwai ayoyi da malamai suka ware a ƙur'ani sun fi ayoyi guda 200 sun kai wajen da 50 wanda zahirinsu attadad ne cin karo ne da kan mutum ya ɗauko maka hadisi can da wancan ya haɗa a matsayin sun ci karo jami ƙur'ani ka janyo can ka haɗa ka ce in ya warware ɗaya a nan ƙur'ani sai ka tafi kai ma ka warware mai ɗaya a hadisi haka za ka mai yi an gane wataratan wani lokaci bidda'i mukhalafatiha sai a zo maka da da'awar cewa ita sunnat ta saba lil qur'ani ga qur'ani ba haka ake yi ba sai a dauko sai a ce maka ai hadisin ne ya saba ma qur'ani an fahimta je wanda suka saurari majalisin Dr. Sani za su ji yana magana annabi cewa ya ce nahnu ashakku a haqqu bi shakki min Ibrahim to hatta ma kan ita kanta kalman a shakku din a larabci tana daukar ma'anarta da kuma kishiyarta ka je ka bincika kamus na larabci zaka ga ana faɗan a shakku da ma'anan shakka ana faɗatta da ma'anan al-yaqin kuma ana faɗatta ka je ka duba za ka gani to saboda haka sai a kawo sai a ce maka ai ta ci karo da Qur'ani ba haka suke yi ba kuma su ne suka fahimci haka ba wani cin karo yanzu ku ɗauki misali awul aqal ko a ce ta ci karo da hankali yanzu ku ɗauki misali hadisi ya zo cewa mamaci idan ya mutu in iyalansa suka yi masa kuka ana masa azaba ko to sai wani yaje janyo ayar qur'ani sai ce wannan hadisin ya ci karo da qur'ani dan Allah ya ce wala tazirun waziratun wazira ukhra shi kuma hadisin inda ya daban inda aya ta yi daban maganan wala tazirun waziratun wazira ukhra yana nan maganan hadisi yana nan saboda ka'ida shine kowane magidanci idan yana da iyali tun farko sai da Allah ya dora shi akan ka'ida ta ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar ku kare kanku da iyalanku daga wuta to idan kana da iyalai ka karantar da su addini cewa kukan mutuwa ba kyau ran da ka bar duniya sai suka yi sabanin abin da ka karantar da su to yanzu wala tazirun waziratun wuzra ukhra sai ta aiki amma idan baka karantar da su kukan mutuwa ba kyau wannan nauyin baka yi mai ba sai ka mutu suka yi abin da ya saba ma shari'a to abin da suka yi sai ya shafe ka dan baka sauke nauyin da Allah ya dora maka ba da ma haka mutum zai je kawai janyo hadisi janyo aya sai ce sun ci karo bayan shi ya kara to wani lokaci da da'awar cewa kuma hankali to kuma in ka ɗauki hankalin ba hadisi ba a ƙur'anin da yawa akwai wanda suke ganin akwai abin da ya ci karo da hankali yanzu maganin ashabul kafi cewa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina akwai wanda suke ganin su ma ya ci karo da hankali ya za a ce mutum su shekara 109 suna bacci a ce mutum ya tashi kuma sannan hankalin nawa na musulmi ko na kafiri sannan hankalin nawa na masu ilimi ko na jahilai shi yasa ko ga da Allah ya tashi da ya turo mafi hankalin mutane shine annabi Muhammad sai bai kyale shi ba sai ya aiko shi da wahayi da aka ka'idan zama daidai ba da hankali ba ne da wahayi ne shi yasa ya ce kul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi amma wa inni tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi in kaga dan adam ya samu shirya ba zai iya samun shirya ba sai da wahayi shi hankali taimaka maka yake wajen fahimtar nassi amma ba shi bane asali shi yasa dan ka gane haka aiko annabawa ita ce hujja qati'a Allah ya ce wa ma kunna mu'addibina inda a ce hankali shine hujja qati'a da duk wanda ya je lahira ko Allah bai aiko annabi ba sai ya mai azaba amma ba ita bace hujja qati'a to shi yasa ahlus sunna qa'idar su
ba hankali bane masdarin su na shari'a, a'a alqur'ani da sunna shine asali. shi yasa suke da ka'ida cewa da al-aqlus sahihu da an-naqlus sarihu, hankali lafiyayye da nassin da ya tabbata daga Allah ko annabi ba sa cin karo. Wajen da ake tunanin an ci karo tsakanin nassi da hankali, to dole yuqaddamul aqal ala naqal. Dan me? Dan hankalinka na iya samun matsala, amma maganar da Allah ya faɗa ko annabi ba sa samun matsala. Shine ka'idan. To shine malam yake cewa wataratan wani lokaci bi ta'ani wajen suka fi ruwatiha. Kai ka ce mai littafin nan sai da ya san abin da ke faruwa a Kano yazo ke magana ko? Shine na ce muku dan kusan ba wai shi wannan sabon abu ya zo da shi ba, a'a na wasu ne yake kwafowa shi ma. To amma tun da mutanen da ke sauraron shi Hausa suke ji, wani sai ya ɗauka ba a san sani da shi ya gano, bayan ganowa aka yi shi ma ya kwafa yake. Wani lokaci masu ruwayan za a soka, wataratan wani lokaci bitta'ani fi hujjiyatiha, za a yi suka wajen kasancewar hujjantuwar ita sunna. Sai a ce maka idan mutawatiri ne ga matsayin shi, in kuma khabaru ahad ne ga matsayin shi. Wataratan bi ikhtilafi ba'd al-ahadith, wani lokaci da kirkiran wasu hadisi na ƙarya ma, wa nisbatiha da kuma jingina hadisan kadiban wa zuran ta hanyar ƙarya da kirkiran ƙarya ila nabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga annabi, ila ghairi zalika da wani wannan ma min al-iftira'ati wa shubuhati na kirkiran ƙarya da ake yi da shubuhohi. Walakin sunnata, sai dai ita sunnar annabi mahfuzatan bi hifdillahi laha, abin tsarewa ce da tsarin Allah. An gane? Shi yasa na sha faɗa ba a gurare su ɗaya ba, gurare da yawa na ce hatta waɗanda suke da'awar sunna, sai ka ji mutum ya ce maka wai ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra, sai ce ai Allah ya alƙawarin zai tsare Qur'ani amma bai alƙawarin zai tsare ba. Wannan maganan galat, kuskure ne. Wannan maganan galat, ko da kaga wani malami ya yi ta ko a tafsiri ne ya faɗi wannan da irin wannan lafazin, ba daidai ba ne, kuskure ne. Mun sha faɗa hatta maganan cewa bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, akwai malaman da sun faɗa cewa mun saukar maka da Qur'ani ne dan kawa mutane bayanin abin da muka saukar musu. Nace shi ma a sake dubawa, domin kalmar zikir kalma ce mushtarika a Qur'ani, tana zuwa da ma'ana kai 22. Saboda haka ana kiran Qur'ani a ce masa zikir. Bayanin ma da annabi yayi ma Qur'anin shi ma zikiri ne duka. Saboda haka za mu ga cewa Allah da ya hada abu biyu ya ce wa annabi, ce masa ya la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu, sai ya ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina. Da Qur'anin da bayanin Qur'anin dukkansu daga wajen Allah suke, dukkansu wahayi ne daga wajen Allah. To wannan yasa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Inda Allah ya amfani da lafazin Qur'ani ya ce wa inna nahnu nazzalna al-Qur'ana, to shigar da wani abu wanda ba Qur'anin ba zai wahala. Amma yin amfani da kalmar zikir shi yasa abinda ma ba Qur'anin ba kai tsaye yana iya shiga. Sannan a larabci ya halatta dama a yi magana da uslubi na ɗaya, amma ana nufin mutum nawa, mutum biyu, ko ana nufin abu biyu ake magana. Shi yasa kissar annabi Adamu da matarsa da Allah ya yi ta magana cewa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha haythu shi'tum ragada, ko a menene wa kula min haythu shi'tum ragada ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما. kaga su biya ake magana, amma daga ƙarshe Allah sai ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, bai ce fataba alaihi ma ba, dan alaihi din kasan su biya ake magana, ya isa. To da haka sunnar annabi an tsare ta da tsarin Allah. Shi yasa zaka ga a da malamai idan suna nufin alhafiz wani, ba suna nufin mahaddacin ƙur'ani ba, suna nufin mahaddacin sunnar annabi, don ba su ɗauka ba a dacewa za ka iya malanta ba ka haddace ƙur'ani ba. Kwarai duk alhafis wani da za ka jin ana magana alhafis wani mutum ne da ya tara hadisai, wani sai ka ga an ce haddace hadisi 600 da isnadi, wani ya haddace hadisi miliyan 1 a kan shi. Abinda suka ɗauka kenan.
abinda suka ɗauka kenan. Amma yanzu ne mutum ya haddace ƙur'ani ake ce masa alhafiz. To shine malam yace faqad hayya alaha rijalan, Allah ya sunna wa sunna mazajen da suke jahabiza, ƙwararrun da suke yahmunaha suke kiyaye ta. Fa afnau suka ƙarar da a'marahum rayuwarsu fi jam'iha wajen tara ta. Yanzu ku kalla daga garin Khurasan da Imam al-Bukhari ya fito yana yawo tsakanin hawa dabba, tsakanin jaki da doki da raƙumi da tafiya a ƙasa, an lissafa ya yi tafiya ta kusan kai ta kilomita 20,000. Ka duba a gani ko daga nan zuwa Lagos, daga Kano zuwa Lagos tafiya kilomita nawa ne? 990 da wani abu, 1,000 da wani abu. To ka lissafa ma a bashi daga nan zuwa Lagos kilomita 1,000 ko? To ka lissafa daga nan zuwa Kano zuwa Lagos kilomita 1,000. To tafiyar da shi a ƙasa fa a wancan lokacin ba ta fita kilomita kusan 20,000 don a ba sunnar annabi kariya. Saboda wannan rikicin ya sama lokacin da za a yi aure ma ba a samu ba. Sannan wani yanzu yana tuhumar su da maciya amana ne, shine mai gaskiya. Ai ba za a gama da duniya lafiya. Shi kuma yana zaune mutum ya ɗinka malin katuwa ya naɗi. Wallahi shi yasa ko ga alhaki yana kama shi, abinda akwai a ilimi ya ce babu ya ce akwai, a ce kuma in ya isa ya kawo ya kasa kawo. Bayan da za a yi bayan Allah da suka yi ma addini irin wannan aikin ya zamanto ka zo kai kana tuhumar su da ha'inci kai ne mutumin kirki. Kuma za ku ga da ya zo shi Bukhari da ya rubuta littafi ba kamar shi bane da ya rubuta muqaddimatul azifa. Ya je in ka je ma kaso kurmi kana neman littafin ba za ka samu ba, daga shi sai ɗalibansa. Kuma yin sun isa su ɗauke shi su saka shi a PDF, su sa shi a intanet, da yadda duk duniya kowa zai iya downloading ɗin shi, littafin ya shiga hannun mutane su gani, za ka yi mamaki. To haka ake sun fa'afu nau'a amarahum fi jam'iha wa tamyiz sahihiha, da kuma bambanci abin da ya inganta min saqimiha na mara lafiyar ta wanda bai inganta ba, wa asiliha ko wa asiliha min dakhiliha, da abin da yake na asali da abin da shigo da shi aka wanda bai cikin ta, wa hifdhiha da haddace ta, wa mudarasatiha da karantar da ita, wal amali biha da yin aiki da ita, wasanuha suka tsare sunnar annabi min absil abisin daga wasan nan na masu wasa, wa min iftira'atil mughridina daga kirkiran ƙaryan nan na wanda yake nufin ya ruguza addinin musulunci, wa bazalul ghali wan nafisa suka bayar da abin da yake mai tsada mai daraja min ajaliz zawbi saboda kariya an hiyadiha dangane da ainihin wato kimarta. Akan ce zabba an hiyadid dini shine dafa an qimatihi litadhilla, dan sunnar annabi ta tabbata kama sha Allahu laha, kamar yadda Allah yake so, naqiyatan tana da tsarkinta min ash-shawa'ib daga duk wani abu na banna, rafi'at ash-sha'n tana da sha'ani madaukaki, aliyatal makani tana da matsayi mai daukaka. Wannan shine wa baqiyatu sunnatu, sunna za ta ci gaba da wanzuwa ma a kulli ma marra biha tare da duk abin da kaga ya wuce, duk abin da zaka ke ganin yunkuri na alugu da sunnar annabi an yi shi a baya kuma ta tsallake shi. Rasikatan tana mai tabbatuwa, tana mai kafuwa, sabitatan tana mai tabbatuwa, sannan bayan tana mai tabbatuwa radahan min zaman, tsawon zamani, hatta ja al-mu'asiruna, har sai da wannan zamanin wato ɗan zamani suka zo, min a'da'il islami, makiya addinin musulunci, wa min abna'il umma al-islamiyya, daga cikin min abna'il ummatil wa man tabi'ahum min abna'il ummatil islamiyya, da wanda suka bi su daga cikin wannan al'umma ta musulunci. Faja'alu, sai suka fara ɗauko shubuhatil mutaqaddimina, shubuhoyin wa'incan na farkon da suka fara faɗa da sunna, muntaliqan lahum, sannan suna masu bin abin da suka ɗauko na farko ɗin, wa atau su kuma suka ƙara zuwa bi ashiya da abubuwan da lam ya'ti biha al-awa'il, wanda na farko ba su zo da ita ba. Wa kana hadahumul awwal,
manufarsu na farko shine isqatus sahihaini, yaya za a yi a yadda Bukhari da Muslim a kifar da su a kayar da su, li'annahuma asahhul kutubi ba'da kitabillahi, domin su ne mafi ingancin littafi bayan littafin Allah. Ina malam Usman yake mi kuma littattafan nan da nazo da su yanzu kun ga ala wajhil khususi akan fuska nake bantuwa ko li'annahu muqaddamun fi sihha, domin wa'annan su ake fara gabatarwa a wajen inganci ala sahihi Muslim. Wa kana tarkizu sai ka zamanto inda aka yi tarkizi ala sahihi al-Bukhari akan littafin wa al-Imam al-Bukhari ala wajhi al-khusus, li'annahu muqaddamun, domin shi ake fara gabatarwa fi sihhati ala sahihi Muslim wa ghairihi. To a karatun dare zaka ji silsilar yadda take. Al-Imam Muslim dalibin Bukhari ne, Bukhari dalibin al-Imam Ahmad ne, al-Imam Ahmad dalibin wani dalibin wani har akai zuwa ga al-Imam Abu Huraira, shi kuma Abu Huraira dalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga wannan littafin Sauqul Umma ila ittiba'is sunnah na Shehu Usmanu dan Fodiyo, da wannan littafin Kitabu Adabil Adati ala sunnati rafin nashi, wannan kanin sa ne ya rubuta Sirajul Bukhari, wata nuskan za ku ga Sirajul Qari. Shehu Abdullahi Gwandu da ya karanta Bukhari ya karanta Fathul Bari sai ya zauna, yana da kyau duk ɗalibin da yake da alaƙa da ilimin hadisi ne wannan littafin nashi, duka asrar na Bukhari ne da abuwabu ɗin shi da komai Shehu Abdullahi Gwandu ya waƙe. To Shehu Usmanu akwai malaminsa Ibn al-Hajj ya ji Makka da Madina ya zauna ya yi karatu, sannan akwai malaminsu Malam Jibrila, shi yasa za ka ji da kanshi yana cewa in ƙila fiye bi husnul zanna ma ƙila fa ana mawjutun min amwaji Jibrila. Duk yadda kake gani na za ka faɗi ni a gidan karatu, inda Shehu Usmanu ya ce to ni ban wuce wuyan teku ba daga cikin wuyayewan teku na Malam Jibrila. To da yawan mutane ba su sani ba, kamar yadda na sha faɗa in kwanakin nan, karanta wasu Shehu Usmanu tana da alaƙa da karantawar malaman Saudiya na wannan lokacin. Su ba su je ba, amma Malam Jibrila da Malam Ibn al-Hajj ya je lokacin sun je Saudiya sun yi karatu. Shi yasa hatta wani abin da ko ga an kirkira daga baya maganan wahabiyawa kirkirarren abu ne, saboda a wannan lokacin har Shehu Usmanu ya gama rubutu a duniya ba za ka taɓa ganin littattafan shi ba inda za ka ga yana rubutu ce akwai wasu mutane wahabiyawa ku yi hankali da su. Kuma ya riske karanta wa Muhammad bin Abdulwahab dan ya girme su duka. Shehu Muhammad bin Abdulwahab ya ba Shehu Tijjani shekara 35, ya riga shi zuwa duniya da shekara 35, sannan ya riga Shehu Usmanu zuwa duniya da shekara 52. Kaga idi ya girme su, shi yasa su yan Tijjaniya ne suka ɗauko bala'i suka ɗora kansu na rigima kama, amma shi Muhammad bin har ya bar duniya bai san wasu mutane Tijjaniya ba, bai san su ba. To a cikin wannan littafin nashi shi da ya rubuta Sauqul Umma ila ittiba'is sunna, bari ku ji abin da yake faɗa. Yace amma ba'du fa hada kitabu Sauqul Ummati ila ittiba'is sunna wa maqsudi fi ta'alifihi ihya'us sunnatul muhammadiyya, shine dan ya raye sunnar annabi ya rubuta shi. Waqtasartu fihi, na takaita a cikin sa litaqasur himami ahli zamani, saboda yana ganin mutanen zamanin shi suna da karancin himma wajen neman ilimi, ala iradil ahadisi, wajen kawo hadisi allati fassalat ijmalan ma fi hadisi Jibril alaihi salam min al-islam wal iman wal isan. Hadisan na taro akai tafsilin ta hadisin da yazo akai ijmalin sa, to sai ya kawo su tafsilan, ya dinga kawo hadisi dan ya tafsilin abin da yazo cikin wancan hadisin. Sai ya ce allati hiya dinu jami'u, wanda su ne addini, bin nazari ilal ibadati, dangane da dubi zuwa ga ibadu. Ya ce wala azidu alaihi illa a hadisar jihadi, ba zan ƙara ba, duk hadisin da zan kawo zan maka bayani ne don yi bayani kan wancan hadisi na Jibril. Sai hadisan jihadi, alladhi huwa alhafizu li hadha ad-din, wannan shi yake tsara wannan addini. Sai ya ce wa uridu fihi ahadithaini wa uridu fihi ahadisa sahihaini, yace zan kawo hadisan Bukhari da Muslim. Da ya faɗa hadisai ne sahihaini sai ce al-Bukhari wa Muslim faqat li ijma'il ummati ala qabulihi,
yace saboda al'umma ta haɗu wajen karɓar littafin Bukhari da Muslim. Sai yace wal kauni lafzin riwayatul Bukhari, yace saboda kasancewar lafazin riwayar Bukhari akthar min lafzin riwayatul Muslim, ya faiwa akan riwayar Muslim. Wa in ishtaraka fi iradin muqdamihi, yace ko da yake sun yi musharaka wajen mafi yawanci fil ma'ana, amma a wajen ma'ana sai yace li kaunil Bukhari asahha min Muslim, yace saboda Bukhari ya fi inganci akan Muslim, alama zahaba ilaihi al-jamhur, akan abinda mafi yawancin malamai suka tafi akan shi. Sai yace wa li kauni riwayatil Bukhari indi sama'an, yace ni riwayar Bukhari a wajena sama'an ne. Sama'an shine Shehu Usman ba zuwa ya siye Bukhari a kasuwa ya nazari ba. Ibn al-Hajj ya karantar da shi Bukhari, shi kuma Ibn al-Hajj ya je Madina ya dawo lokacin akwai malamin da ya karantar da shi, da haka suna da ijaza. Sai ya ce bi khilafi riwayati Muslim fa innaha kanat indi ijaza. To in kana so ka san ina ne sanadin Shehu Usman yake da shi na karatun Bukhari, sai ka koma cikin Tazyinul Waraqat, zaka ga Shehu Abdullahi Gwandu da ya tashi ya kawo isnadin tiriyan ga isnadin da suke da shi na karatun Bukhari. ka gani ya ƙulu Abdullahi ba'da alhamdulillahi wassalatu fi zil majdi akhbarana Muhammad bin Rajin ay ammuna khulasatul hujjaji al-jami' as-sahih lil-Bukhari wa Sheikh Usman alayhi al-Qari an shaykhihi bi Taybatan Abi al-Hasan al-alim as-sandi hafiz as-sunan an shaykhihi Muhammadin Hayati an ibn Salim an istiqati an shaykhihi al-qibdi an Muhammadin, wancan abin kaman ko kara shi suka yi ne ko, an shaykhihi an ibn Salim an istiqati an shaykhihi al-qibdi ay Muhammadin an shaykh al-Islam bima an Ahmad Muhammad al-Babili al-Misri an Salim Abi Najas Sanhuri ibn Ali Hadar al-Shuyukhi an Ibrahim huwa at-Tannuhi an Ahmad al-Hajjaj an Zabiri an Abdul-Awwal an al-Dawudi an al-Sarqsi an al-Farabri an al-Bukhari adim al-Amri. Wannan shine sanadin su da ijaza da suke da shi ta karatun Bukhari. To yanzu wannan zindikin, wannan mulhidin bai yi wadi a wajen tsoron Allah a ce a munana musu Shehu Usman zato shi a kyautata mai zato, zai yi? bai yiwa wajen karatu da faffaɗan karatun a ce ana tuhumar su Shehu Usmanu da jahilci, shi ana masa kyakkyawan zaton faffaɗan wa ilimi, bai yiwa. ko dai ka ɗauka su suke kan gaskiya shi ya zo da ɓata, wannan ba zai yiwa. ko dai ka ɗauka cewa shi yake kan ɓata su suka zo da wa, shi yasa wannan littafin na shiga baki ɗaya sauƙul umma ɗin nan, wallahi ga baki ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa duka akan hadisan Bukhari ya gina shi, bai kawo hadisi na Muslim ko ɗaya ba, duk hadisan Bukhari ya gina shi. to su Shehu Usmanu su karantar da mutane addini, a samu wani zindiki wani mulhidi ya zo yana cewa wai kaso 70 na gaskiya ma yana da 5 yana hannun wa, wannan ku jira sai karatun mana da daddare, yana nan zuwa mai taken sako zuwa ga dillalin shi'a, kuma ba dai yana ta barazana ba yana cewa a zo yana aika wa gwamnati a zo, mu ma za mu aika mai, kuma ba zai zo ba wallahi. ai ga mu mun shigo cikin birnin ko kuwa to gani. walamma kanat, yayin da ya zamanto hunaka shubuhatun mu'asira, akwai shubha wacce take a wannan zamanin tafawwaha biha ba'd al-mutaakhirina, sashin waɗanda suka zo daga ƙarshen nan suke magana akan ta, lam takun fi zaman as-sabiq, babu ita ada, wa lam ta'khudh haqqaha min ar-raddi, sannan ba a samu ba ta riƙe haƙƙinta ba na raddi, ma'ana ba a samu wanda suka yi mata raddi da gaske ba. wa aglabaha, mafi yawancin shubuhin kuma muwajjaha na hawa sahihil imam al-Bukhari, an fuskantar da ita ne ta bangaren sahihul Bukhari. ku duba da kyau ku gani, ai za ku ga mai littafin nan kai kaci ya san wannan da kanin yake raddi ko ya zana ce muku ku dauka wai ko shubha ce da shi in bisarin sa shi kadai, a'a akwai wanda sun riga shi ma kofuwa yake. to shine malam yace ra'aitu, sai na ga ba'da al-istikharati wal istisharati, bayan na nemi zaɓin Allah na yi shawara, an yakuna mawdu'a bahsi, mawdu'un bahsi na ya kasance haza wannan, ko an yakuna mawdu'u bahsi
haza wannan أبرز الطعون المعاصرة في الجامع الصحيح للبخاري لأذكر ولأذكر دن أنبتي أبرز الشبهات ما في بيان شبههم حول الجامع الصحيح وأن تكي تتردى الجامع الصحيح والرد عليها دكما ميد مرتني أكنتا ما أذكر الطوائف المعاصرة تارد أنبتا بانغرورين قنجيوين ونن زامنا التي كانت وراء هذا الطعن وانت تكي باين wannan sukan wa bayani ahdafiha muka kuma bayanin menene yasa manufarsa ta sukan wa asalibiha da kuma uslubin da suke bi wajen sukan littafin al-Imam al-Bukhari wannan shine dalili wanda malam zai ainihin wato yi bayani a yanzu abun bakin ciki mafi yawanci duk wanda ka tambaya menene sunan littafin Bukhari bai sani ba kawai abin da ya sani ya ga a jiki an rubuta mai sahih al-Bukhari bai sani ba amma menene littafin Bukhari sunansa bai sani ba hatta littafin al-Imam Muslim da yawa yadda suka ganshi sahih Muslim sun daukawa sunan Muslim kenan ba san kuma ba sunan littafin da al-Imam Muslim ya sama littafin sa ba kenan to wannan shine to sai ahammiyatul mawdu muhimmancin wannan mawdu'i تتجلى أهمية الموضوع ذات بيان مهمة ونن موضوع في النقاط التالية أتكون نقطة إما سزوا أن هذا الموضوع وأن موضوع إنمك تتناوى يتعلق بالسنة النبوية ينال راتيوا سنة النبي التي هي الأصل الثاني لهذا الدين وأن إتتي أصلي نبي نونن الدين والمرجع العام إتتي مقومات قباكي للمسلمين كمسلمين بعد كتاب رب العالمين باين للتافن الله سبحانه وتعالى وشرف الشيء وتدرجر أبو وأهميته لكم مهمة تنسى مرتبط بشرف المتعلق به yana rataye ne da wato darajar abin da aka rataya masa ko kuwa menene dalilin da yasa watan Shawwal ya samu darajar da idan aka yi azumin 6 a ciki kamar an yi azumin shekara saboda mujawara da Ramadana shi yasa yanzu idan ka ɗauko wannan kofin ka zuba masa ruwa in ka je ka ajiye shi kusa da tukunya wacce ake girki sai ka ga yadda tukunyar ta ɗauki zafi shi ma ya ɗauki zafi saboda mujawara saboda makotaka to da haka darajar kowane abu da muhimmancinsa yana da alaka da abin da aka yi aka rataya masa shi yasa nan gidan an ce gidan wane ne nan ma gidan wane ne amma nan da an ce masa ɗakin Allah sai ka ga biya bambanta dan nan an jingina wa mai shi nan kuma an jingina wa Allah to saboda haka yayin da aka ce littafin Allah sannan aka ce sunnar manzon Allah to jingina ta zuwa ga annabi ya sa yayin da annabin yake da daraja dole ya zamanto abin da ya karantar yana da daraja na biyu aljami'u sahih lil bukhari littafin al-imam al-bukhari min asahhi al-kutubi yana daga cikin mafi inganci ba da kitabillahi ta'ala bayan littafin Allah wannan fa ana magana ne wasu kai wannan magana sai su kalli qur'ani a asahhu kitabin sannafahu insanun ba da kitabillahi huwa al-bukhari mafi ingancin littafi da wani dan adam ya rubuta bayan bukhari bayan qur'ani shine bukhari kuma wani zai ce ai an yi muwadda an yi wayewa bai san cewa a abinda bukhari ya rubuta ba ko wasu hadisan da ke cikin muwadda akwai su a bukhari akwai wasu hadisai da ke cikin musnad akwai su awa intiqadi ya zazzaba yace zai hada hadisan da suke ingantattu ga kuma sharadin da yasa shi yasa in baka san sharadin bukhari ba kuma da hadisin da ka gani cikin bukhari bane ya cika sharadin sa to shine malam yake faɗa yace wa fid difa'i sannan a cikin kariya anhu akan littafin bukhari akwai difa'un anil islami akwai kariya ga musulunci na uku anna fi radd shubahil mu'asirina a cikin raddin shubha da take zagaya a wannan zamanin at-ta'ina wacce take suka fil jami'is sahihi a cikin littafin al-imam al-bukhari akwai siyanatan lis-sunnati akwai kariya ga sunnar annabi min absil abisina daga masu wasa da addini wa iglaqan libabi wa iglaqan da kuma kullewa lilbabi ga kofa amamal mutarabbisina
gaban wanda duk suke jiran addinin musulunci wata fitina ta afka masa, wal mughridina da waɗanda suke ainihin wato target ta ina za su fito ma addinin musulunci, wannan yana ciki. Sana abu na hudu malam yace anna fi dhikril firaqit ta'ina, a cikin ambatan kungiyoyi wacce suke suka fil jami'is sahihi a cikin littafin al-Imam al-Bukhari wa bayani dawafi'ihim da kuma bayanin yadda za a tunkuɗe sukar tasu, wa kashfi da kuma tona asirin mukhattatatihim, wato takdidinsu abinda suka tsara daga mataki kaza sai mataki kaza. Tafsiran akwai basirantarwa li abna'il muslimina ga 'ya'yan musulmai bai kai da a'da'id dini ga makirsin da ake kullawa addini. Wata hadiran sannan akwai gargadi lilladina yajhaluna amrahum ga waɗanda suka jahilta al'amuran waɗannan mutanen. To sai malam ya kawo asbab ikhtiyar al-mawdu, menene sababin da yasa ya zabi wannan mawdu'in. Malam yace da'ani li ikhtiyar hadha al-mawdu', abin da ya kira ni zuwa ga zabar wannan mawdu'in wal kitaba da yin rubutu ma yali abin da zai zo. Na farko yace ma sabaqa bayanuhu, abin da ya gabata bayanin sa fi ahammiyatil mawdu'il ba'as, wajen muhimmancin mawdu'in wannan binciken. Na biyu muwajjahatu ta'an, wato fuskantar da suka al-mu'asira a wannan zamanin fil jami'i sahihi a cikin littafin al-jami'i as-sahih mujatun ta'an. In an ce kuma muja kaman igiyar ruwa ko yawa, an san igiyar ruwa abin da yake kadawa yanzu ko ina da ko ina. Allah ya saka da alheri a karama kallon. Abin da yake kadawa yanzu ko ina da ko ina ko an san igiyar ruwa. In kana cikin iska ya taso za ga kada yake ko ina da ko ina. To ai cikin kadawar da yake ne ya kadayo nan ai, ya kadayo Kano ko. To shine mujatul mu'asira fil jami'i sahihi wa intishar zalika, da kuma yaduwar wannan fi wasa'ilil ila a kafofin ya da labarai na zamani bi shatta anwa'ihi, da dukkan kowane irin nau'in sa. In kana bibiyar abin da ke faruwa a tasoshin kanawa na larabci zaka sha mamaki, wallahi zaka gane cewa har yanzu in dai da Hausa kake sauraron abu akwai shubha da hayan da baka ji ta ba. Wani matsayacin ya motsar da ita can, kuma wallahi an ba shi amsa, sai dai in baka sani ba kawai shikenan. To ana yin wannan almar'iyya na gani, wal masmu'a da na saurara, wal maktuba da na rubutu. Yanzu kun san cewa shubhar magana da intihar, cewa annabi zai kashe kanshi, a wannan zamanin akwai wani kirista ne a Misra ana ce masa Rashid al-Mahami, shi ya fara motsar da wannan shubhar. Shi ma wannan din da ya je ai daga can ya dauko wannan shubhar ai, shi ma nan naku na Kano daga can ya je dauko wannan shubhar. To wannan shine sai me, sai na hudu buruz, na uku ai mun karanta ku na uku ne buruzu ba'd shubahi, bayyanan sashen wasu shubuhi al-mu'asira wannan zamanin haulal jami'i sahih, wato wanda yake da alaka da littafin al-Imam al-Bukhari allati lam takun min qabl, wacce bata kasance ba a da, wa ahammiyatur raddi alaiha, da kuma muhimmancin raddi akanta. Shi yasa inda a ce muna da tsari ko musamman da Allah ya taimake mu da manya-manyan organization na addini wanda za su yi wannan, da akwai ɗaliban da ya kamata a ce a yi tarkidinsu. Wallahi malam a ce duk nauyinsu na rayuwa an ɗauki, duk wata harka ta neman kuɗi ba su da alaƙa da ita, kawai karatu suke yi. A ce suwa ne za su ji kawai littattafan shi'a ake so su dukufa wajen karatu da bincike a kansu, kuma duk wata shubha in ta taso su za su yi raddi a kanta. Idan munazara ta taso a basu su sun tare ma ahlus sunna wannan kofar. A ce suwa ne littattafan yan ɗariƙu kawai za su tasa a gaba,
duk kuma wani littafi da suke bukata za a siya musu. To sai kaga to amma yanzu akwai littafin da muke so mu siya tun yana 250 bai su bai mun bincika an ce ya kai 350. to kaga kana ɗalibi yanzu littafi kwaɗe 350 da wanne zaka ji, da masara zaka ji ko da littafin to sannan adamu kifayatul muhawala, wato rashin isuwa wajen kokari allati qama biha ba'dul bahisina, wanda aka samu wanda sashen wasu masu bincike suka tsayu da shi fil raddi ala shubahil mu'asira, wajen raddi dangane da shubuhin nan na wannan zamanin. wa da'afi ba'da hadhihi ar-rudud, wani lokaci ko an yi raddin sai kaga raddin yana da raunin da shi wanda ke saurare ba a gamsar da shi ba fa har yanzu ta fuskar dalili ko kuwa. amma akwai shubuhan da mutum zai kawo in kada ke shi da kanshi yana gane ya da ku, shi yasa da aka sakin ta zai ba zai sake kawo ta ba, sai dai tunanin bari ya kamata ya nemi wata, saboda ya san ya da ku ta fuskar dalili. sannan abu na biyar muhawalatu jam'i abarz shubuhati, wato kokarin tara mafi wato yawancin shubuhi hawal al-jami' sahih wanda suke da alaka da littafin Imam al-Bukhari wa raddu alaiha, da kuma raddi akanta bi uslub sahal, da uslubi mai sauki wa muktasar da kuma iktisari. sai khutbatul bahas, wato tsarin binciken. malin yace wa qad ja'altu na sanya hadal bahas, wannan binciken fi muqaddima wa mabahasaini, sannan da bincike biyu, wa khatima, sannan sai cika, wa fahadi, sannan zai faɗa maka content ɗin da ya amfani da shi. al muqaddimin wa tashtamilu, ta kunshi ala ahammiyatil mawdu', akan muhimmancin wannan maudu'i wa asbab ikhtiyarihi, da sababin da yasa na zabe shi, wa khuttatul bahas, da tsarin binciken. al mabahasul awwal at-ta'inuna, masu suka fil jami' sahihi wa dawafi'ihim, da abin da ya ja su zuwa ga ainihin wato haka din. wa fihi matlabani, a ciki akwai abin nema biyu. al matlabul awwal at-ta'inuna fil jami' sahihi, masu suka akan littafin Bukhari. al matlabus sani dawafi'ut ta'an a fil jami' sahihi, abin da ya ainihin wato tun kuɗa su wajen sukar. al mabhasu sani shubhatu hawla al jami' sahih, shubha wacce take da alaka da Bukhari. al khatima, cikawa, Allah ya samu cika da imani. wa fiha ahammun nata'ij, a ciki akwai mafi muhimmancin sakamakon da malam ya kai, wa tawsiyat, da kuma wasiyoyin da zai ma ɗalibai. sai al faharis wa tashmalu, wato fihi rasul maraji wal masadir, wa fihi rasul mawdu'at. wannan shine abin da muzakkira ta kunsa a gurguje. wannan gwaya mun tambihi ko kamar yana ganin da na faɗa na ce wannan littafin wannan ne ko ya ce Shehu Usman ya kawo wasu hadisai yan kaɗan a cikin kitabul azan ko a cikin Muslim ko to wallahu alam, amma dai a kitabul azan ko kitabul azan malali ya ce ka ku a sake muƙaddima ko